yau naga ana da mai wani an yi baka nan wallahi kana ciki ma Rolling. Action Abu da ɗauke. Ai wallahi guduwa da ni barin garin nan da ni duk garin nan. Dama ni ina da zuwa Nijar. Yayi to. Yayi. Biyan kuma. Yayi. Biyan kuma. Yayi. Yawa gwaji. An zo naka. Kilai buga wanda. Magana ki. Kai ba sa. Gwaji so yake a zo daidai wurin dan bura. Fara mai. Yawa. Ka rike shi a baya ka manta wurin. Yawa. Muje waje ya isa ya isa. To kare shi. Wanda da gani ga Allah kana wala wala wala. To ta hoto. Muje. Ka daina magana kyamara na kallon bakin ka. Yawa gwada ka tsaya ka bambata nan dai da aka. Yawa ta ka bayan gambo yawa kai ma. An zo wurin fa. Fuskar da kamara. To muje. Ta kashi. Muje ya mutu ai gwaji muje. Buzuwa ba ki da imani wallahi. Kuma kan gura kuma kan buzuwa. Gwaji ya mutu ai. A'a. Sai amma Sabuna! Yawwa, manyan mata na ciki. Haba. A'a, manyan mata. Ai, safuna kina burge. Ai, safuna in gaya miki. Farkon ganina da ke da na gani lokacin da muka fara da'in jani da ke. Ai, ba taɓa tsammanin ke ma lamba ɗaya ba ce. To kai ne daga haɗuwa sai ka ce za ka min hawan ƙawara? A to ai ke kin san ke din ma dai kala ce dole in aka ga kin gitta kin gane ai so a dan kudo ai a'a dan kawo ta nan safuna a'a kai ai zai iya saida filin gadon gidan mura kap subhanallahi wa nake gani kamar takaddarin yaran nan baban gida a wannan gurin ni ne baban gida yanzu wannan takaddarancin naka ya kai har gida kuma kake biwa yar gidan dan uwana budurwa ta ce budurwarka ni kake ga budurwarka to tsalle takaddarancin naka ya ta dau Ki ma bana yi. na sai na hada da waifar sama ta kafa kokari take ta rinsa ha Ka gani kurata inna lillahi wa inna ilaihi. Ima mutane shiru. la ilaha illallah kai Ina so ka faɗi kalaman da za ka yi. Yawa Da kalma ka ta ƙarshe To, mun yanka ka zan yanzu nan. alhamdulillah raka rade dan girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wallahi kuskure ne a duba manzon Allah sallallahu alaihi Gyara wasallam mu wuyansa. to abin nan ya salatin kar a kake ko Allah na
kun yanka shi Abdullahi Bas. Ku juya kawai ku fita. ne sake kai Kana biyu kana. Me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girma Allah kai hakuri ranka ne. La ilaha illallah. Wayo Allah. ina so kai kalaman ka haka Tsaya. Memory ya cika, kana da wani memory? Akwai memory. Ina. ba kuma na yafiya ba na fiya akan me kake Sannan ba na manta ranar ɗaukan fansa. sun ba na ba kuma na haka zalika ba na manta ranar ɗaukan fansa kada ki faɗa min abin da zuciyarka za ta yi Rolling. Silent. Action. Keep quiet. Action. duk inda take sai duk inda yake sai kun nemo shi kuna ji na ko goga kawai ka ba mu duk inda yake don wasa Ai sai na kama shi. Zan yi gunduwa da shi. In daddatsa shi. In watsa maka nika su tuna mai. wannan aiki na san duk inda yake ku je ku nemo shi na ba ku ku tashi mana wani ran asawaru Ba sa fita. Abdullahi ba sa ko magana da kake faɗa ba? Ya faɗa. Aba. Ai ɗazin ne ya faɗa. Ku je ku shiga ciki. kawai ka yi hakuri mu za mu je mu nemo shi Ai ni sai na kama shi. Zan daddatsa shi. In yi gunduwa da shi. In watsa maka nika su tuna mai. duk inda yake ku je na ba ku minti Huce mana. kawai ka bari ne kula da shi don ka san na fiye kula da shi ya kake kai talatin ya canza da ke kuke gaban wannan aiki sai ne aiki kula da shi ga fa dan wacce ka ba fa da ya Court.